ismuka ya mai taimakawa, mai yin kyauta mai taimakawa, mai yin baiwa ba iyaka, mai rayawa ma yi kashewa, ba ya gashi ba mai iyawa, tabaraka Allah ka rikino. Sarkin da ya ɓuya ba ya gano, ya bayyana sannan ba ya sano, kun masifanta ba ya zano, yayi halittu har su gwano, ya kage mutum sifa irina. Na tabbata Allah bai rikonda, ba shi da mata umugunda, ba shi da inna abba hada, bai da aboki ko amulki da sifofi ne a jima'ina. Amma ba mafifi cin halittu, ai wanda nike so in yi batu, wanda a so ne har zautu, ai don haka raina ke ta hoto na sifofi ne annabina. Da wanda ka bai wa rahawarka, har ka zaɓai manzon al'umarka, ka ba shi mukamai ba iyaka, wannan da na ji har kai da kanka kake gaishe sa annabina. Allah ka ringa salatin ba iyaka, kai ta da dawa ya saninka, sahabu da alan annabinka, ina roƙo da rahamarka ka sanya har mu